Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya. Izar suna faruwa a kasi. Hello? Wace ce? Sunana Hajiya Nafisa. To yana jin ki ne? Yaya na turo a cire mini kuɗi, amma har yanzu ba a cire ba, me yake faruwa? In kina buƙatar kuɗi dole sai kin zo da kanki kin sa hannu. Kai waye da har zaka ce sai na taku da kafafuna? Na zo na sa hannu a matsayin cewar babbar ma'aikatar mahaifina. Ke bari ki ji. Ba ma ke ba, ko matawalle ne sai ya zo da kansa ya sa hannu. Matawalla fa kace. Kwarai ma kuwa, haka na ce. Saboda aka kashe wayannan karanki ya baci. Hajiya, ya labarin faɗan ku da akawunta ne? Na fahimci cewa duk wanda zai ja da shi sai ya shirya. Ai yana da matukar basira ne shi yasa. Ba basirar shi bace take tsallakar da shi. Yana kaman kina so ki koma irin akawunta ne? Da so samu ne. Dukkan mu a ce mu zama irinsa. To me yasa kenan? Ba don komai ba, saboda mun ga samun kariya. To menene takin gaskiya? Ita gaskiya sunanta gaskiya. Ko an binne ta wata rana sai ta bayyana kanta. MD, me yasa kake dariya min maganar Hajiya? Kai ka ji wani kwado. Idan ba jahili ba, waye yake ganin zai yi ma Allah wayo. Kenan ba za ka yi maganar ta ba? Zan jarraba abin da ta faɗa. Hajiya Nafisa, na samu labarin kina soyayya da Umar. Idan baka yi subscribe ba, idan baki subscribe ba, to maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka tura sabon dauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci.